Labarin kyanwa da bera. Akwai wata itaciyar kuka a bayan wani gari. A gindin itaciyar na akwai wani bera, a cikin kogonta kuma ashe akwai wani muzuru na kwana. Kukar kuwa cikin gona wani mutum take. Kullun dare sai muzurun ya fito ya je ya tewa mutumin nan barna. Da mutumin ya ga haka sai ya samo wata raga ya tarko don ya kama ko me ke shiga ke yi masa barna. Allah kuwa ya bashi sa'a. Da salatu ran nan muzurun ya ga beran. Ya zabura zai kashe sai faɗa cikin tarkon. Yayyayi ya fita ya kasa. Bera kwa da ya waiga ya ga tarko ya kame muzurin sai ya rawa yana murna. Yana murna ya duba haka cikin kara kusa da raminsa. Sai ga wani maciji nan yana jira ya rabo da muzuru ya haɗe shi. Ya duba sama dan ya hau sai ya ga shirwa na kewayawa. Tana jira ya motsa ta fauce shi. Bera ya tsaya ya rasa inda za shi. Abu ya zama masa gaba siyaki baya da masa. Yana nan sai ya tuna wata dabara. Ya ce na san dai da maciji da shirwa